better, for better, for worse. If you be my baby girl, we go better for us. For better, better, for better, for worse. If you be my baby girl, we go better for us. 7 a.m. in the morning, she's calling, I'm yawning, she's jarring, no stalling, am I late? Hello masoyi. Masoyi, kina matan aure? To sai me? Aure da wannan dan wahalan tsohon? Ke, banni mutu maza su kai ni ba mata ba. Ni dai yanzu so nake ka zo gidana. Dan wallahi ina da bukatan ka. Da mutuwa ko rauni? A'a, da soyayya. Ba da shi a gida ko? Ai yana cin shago daga shi har tsinan nan yaron shi. Gani nan zuwa amma ruwa ɗaya kawai zamu. A ba ma yi haka ba kai sauri ka zo. Sama lale bara in canza kaya gani nan zuwa. Allah ta karo sai kano hindan mutum gaishe Allah mai idanun taliki jabari kora ganga jabari kora na so akin bini akan Lafiya ba an je boka? Aban limanci amaryanka ta yi mene? ta yi mene? na ji tana waya da wai ya zo gida ba kana abin da take gaya mai kenan Kilometers. I don't come kilometers. I don't walk that many kilometers. Learn from the teacher. I don't take for the game, she no pitas. I decide bad mind. Tace da ni kan kaunar ta kar na fasa. Sabida so ne kuma sai na ba ta amsa. Ni ma ki da wuri da hadiya na kare ki kosa. Wayo daɗi ka shinga na iso. Sai da hali. Ke dai bari ba lokacin mu shiga daga ciki. Why are you running? SeriesLoaded.com. Uban me kake mun a cikin gidana? Azzuru haka kira ni kora. Baby, my body, whoa.